honorable ta faya mutse. Kamar yaya ban gane ba. To honorable tsaya ka ji. Wannan rumfar da kake tunani tafi kowace rumfa muhimmanci a gurinmu, to bisa dukkan alamu abokin hamayya ka shine zai cinye wannan rumfar. What? Ina sammani. Na'am? Abin da nake so da kai yanzu, duk mutanenka ka ce su ba gurin, kowa iba gurin. To shi kenan ranka daɗe, shi kenan. Lafiya goji. Ai na lakoya ta neman cewar wai ka fito daga dogon dari. Allah sarki. Yau kwana na 5 kenan. Da fitowa. Ka tana kama da gamza na ga. Sarki. Mun tambaye ka mana. Ni na gan ku da kayan aiki na zuwa ne haka. Wallahi honorable ne ya dan mana wani dunkuli zamu dan je filin zaben nan zamu dan yi wani zawo a cikin gagare kuma dunkuli mai nauyi ya mana fa. Wallahi tallahi. So yanzu ba kawai da dadi kai ma ai mu juya da dare kaga na ka samu na mace haka. A kai haba mamman gangan kenan. Kamar yaya? To ashe ban daddare ba kenan. Shekara ta 3 fa a gidan maza ba da wani aiki sai cin gabza sai fama da kwarkwata. Ni ma irin haka ba kamar da wasa fa. Akwatin zaben naje na sace gaba daya. Da aka kama ni kowa ya juya mun baya. Biyu ne babu. Ba yanci ba kuɗin da aka ma alƙawari. Shi kansa alƙali da ya ga ba wanda ya tsaya maka waitan kaɗan iyata can. Su suna can gida da 'ya'yansu suna cin kaji. Ni kuma mahaifiyata ko kwanan shinkafa ba wanda ya tura mata. Dan Allah. Allah wallahi nake gaya ba. Sannan saboda tsabar rashin tunani rashin hankali kuma zo ƙara goya musu. Haka hannuna da ina gaya ma daga can yanzu ka tambaye shi. Yanzu daga zaben miki na dangwala wanda nake so nake ra'ayi wanda ya cancanta shi na sa. Wai ma tukunnan tambaye ka mamma. Ina dan honorable ne. Ni ban ko ɗaya daga cikin su ba shi. To kai ma gojin banda abin ka me zai kawo dan gidan dan siyasa cikin mu. To ku ba mutane bane kenan. Da muje yaya an haɗa aiki komai ya yi daidai ko? Kana jina wannan harkar mu ba za mu iya ba. Ka tura 'ya'yanka su je su kashe maka duk wanda kake so. Da kuma tada tarzomar da kake so a yi maka ka gane? Get out da Allah. Ga muku gaskiya duk wanda ya san yana da katin zabe ya je ya ɗauki katin zabensa ya je zaɓi wanda ransa yake so. Kowa ya je zaɓi wanda ransa yake so.